Sako daga sirrin zuciya zan kaiwa sai da Fadima. Soyayya in ta ci zuciya san ba a ji ba a gani. Na waye gari yau du jiki na kamar an wani lahani. Yau baki ana ke so zana je tafiyar ruhi za a yi da ni. Kabarin Zahra nake hara don ziyarar raudar Fadima. Assalamu ala ruhun nabi maulati Sayyida Fadima. Assalamu ala jasadin nabi ya umma abiha Fadima. Assalamu ala qalbin nabi na kausar Sayyida Fadima. Ya qurrata ainul Mustafa. Assalamu alayki Fadima. Jasadina na Nigeria, ruhina shi na Madina ne. Ke ce kika so jasadin jikin aka haife ni a Afirka ne. Da kin so ruhi da jikin sai na zo a Madina garinmu ne. Sako daga sirrin zuciya zan kai ma sai da Fadima. Sai da duk nisan tazara ba ta kara tsakani na da ke. Yau gani gaban ki a durkushe wani sako ne sai ni da ke. Zan faɗa jazubar kuka nake share mun umma na wasake. Ba a daga murya fauka sautin kusan masali marahama. Kin ji sirrin zuciya na Fadima.